Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau ma ga na dauke da wasu zazzafan fina-finan India daga kamfanin Mega Dub Studio. Don haka kada ka bari a baka labari. Idan kana son samun waɗannan fina-finai baki ɗayan su yanzu haka ka yi magana da ni akan WhatsApp. Za ga ma da zaka same su baki ɗaya shine ka shiga cikin group namu na BIP da ke kan Telegram. Amma shiga wannan group din ba kyauta bane, ana biyan kuɗi ne kafin shigansa. Amma kuɗi ne ba masu yawa, da zaran ka biya kuɗin ka aka saka ka a cikin wannan tsari na fina-finan Indian Hausa, to kai ma sai dai ka dinga tura ma wani, ba dai ka je neman India ba. Kana daki kwance duk wasu fina-finai da za su fita, sannan kuma dilin da za su fita ana watsa su za ka gansu da ka shiga group din kawai, sai dai wanda ya maka ka dangwala ka saukar a wayanka ko kuma ka dangwala ka kallata. Dan haka kada ka bari a baka labari, faka ka dauki wannan number da kake gani, ka yi magana kan WhatsApp, za a ga maka kuɗin da ake biya. Da zaran ka biya kuɗin ka, ni kuma zan saka ka a cikin wannan tsari na fina-finan Indian Hausa da ke kan Telegram BIP group namu kenan. Kada kanka ana sanya ka zaka ce ashe na da ina faman wahala na neman fina-finan India ga inda ake samun su kamar a banza. Kada kanka in ka shiga sai ka kawo wasu sun shiga kamar yadda yake faruwa kenan. Za ga mutum ɗaya shiga amma zaka ji abokansa ne suka gani ga inda ake samun fina-finan Indian Hausa da Allah suna son su shiga sai su biya kuɗin su ma sai kaga an sanya su. To kai ma inda ka shiga sai ka kawo su. Faka wannan group ne ba wasa, dama ce gare kuma abota kallon fina-finan Indian Hausa kamar yadda kuka sani da ba a samun fasara kan YouTube ko Bidimit ko wani waje haka. To dole yanzu wannan hanya ce mafi sauki gare mu baki daya. Inda ka shiga wannan group to anan ne zaka dinga downloading duk wani film da kake so ka saukar ka tura ma kuma duk wanda yake so. Sannan kuma zaka kallata idan baka buƙatar saukarwa. Kaga kenan wannan mafita ce mai daɗi. Sannan kuma ba ruwanka da wasu makullan sirri, fina-finai ne barkatai ga sunan file link sai wanda ya maka zaka saukar. Gaskiya kada ka bari a barka a baya, kuma kada ka bari a baka labari. Kawai ka dauki wannan number ka yi magana kan WhatsApp, za a ga maka abin da ake biya ko a wace ƙasa kake ko a wani gari kake, sannan duk wasu fasarori da kake so kowane